Nufin rabu ne da ni da ke ba za mu sauya komai ba, a kadarar mu ne. Nufin rabu ne da ni da ke ba za mu sauya komai ba, a kadarar mu ne. Mu bar wa Allah kin ji sadiya. Nufin rabu ne da ni da ke ba za mu sauya komai ba, a kadarar mu ne. Mu bar wa Allah kin ji sadiya. Assalamu alaiki yarinya mai tarbiya, nike nufi sadiya farar gimbiya. Na zo da baituka domin kiran tausa zuciya, na san kin sani mai haƙuri ba ya gajiya. Nufi na Allah ne da ni da ke ba zama aure juna ba. Kin so ni sosai ban ma san yadda zan misalta ba. Da kamar wahala zuciya ta so wata baki ba. Kowa ya sani so na gaskiya kin yi ba ƙarya. Adam ne fa musulmi na san rabu ke yin komai, kuma kaddara in ta zo dan so in gana zama jarmai. Mun san kaddara imani ce wannan kisa shi a zuci. Sadiya karki doka garaya, karki doka garaya. Wani hannun ga Allah baiwa ne na san bakin manta ba. Ki da ki aure wanda aka baki yaudara a so baki min ba. Na san abun akwai ciwo zama da wanda zuciya bata so ba. Ne zan haƙura ga so a zuciya na ta zariya. Da ni da ke duka sun yi rushewa, wayo rayuwa idan na tuna zuci sai ta hausawa. Ina zan fake idanuwa duka sun yi kullewa, gani cikin duhu fitilar wani yayi karbewa. Allah ya haɗa mu da ni da ke kuma ya rabawa. Ki ɗabe damuwa a zuciya kuma yana wucewa. Dama haka ne ba komai yake samuwa ba. Mu ɗaukar dara da ni da ke mu ce rabu mun gode. Rabu ne da ni da ke ba za mu sauya komai ba.